Shaye-shaye ya sa wani matashi ya yi kwance-kwance ya sheme mahaifinsa da ƙotar magirbi. Kamar yadda ita ma wata matashiya illar shaye-shaye ta yi sanadiyar aikawa da ita gidan ɗan kande. Za kuma ku ji mu ɗauke da rahoto na musamman kan haƙƙin makwabtaka. Waɗannan da ma wasu labarai da rahotanni masu ilmantarwa, faɗakarwa na nan cinkushe a cikin shirin zare da abawa na wannan lokaci. Kuma da sannu za mu warware maku zare da abawarsa. Ku dai kawai ku biyo mu. Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum Muktar Ɗahiru Rigachikun ne ke sake yi maku sallama mafi cikar kamala da cikin wani sabon shirin zare da abawa na wannan lokaci. Shirin da ya saba kawo maku labarai da rahotannin abubuwan da ke faruwa a tsakankanin al'umma. Walau na ban tausayi ne da na ban al'ajabi ko na Allah shi kyauta duka dai da nufin sanar da ku halin da ake ciki a nan Kano da ma sauran jihohin Najeriya. Aka ce kamar uwar laifi kuma duk abin da zaka sha ya ɗauke maka hankali ko ya sanya maka maye. To la shakka ya zama kamru. Shi yasa mahukunta a faɗin ƙasar nan da ma nan jihar Kano ke artabu tare da ƙoƙarin kawar da mummunar ɗabi'ar nan ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakankanin al'umma da matasa da ma wasu matan auren. Amma duk da haka sai da wani matashi ya banki ƙwaya, kana kuma ta gaya masa ƙarya, ya yi amfani da ƙotar magirbi ya jajjaɓa wa mahaifinsa. Ga dai Buhari Abdullahi unguwa uku ɗauke da cikakken yadda lamarin ya faru. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Jigawa, SP Abdul Jinjiri, ya bayyana wa manema labarai cewa da misalin karfe 12 ne na ranar Talata, matashin mai kimanin shekara 25 ya bi mahaifin nasa mai kimanin shekara 70 gona, inda ya sa kotan magirbi ya kuma buga wa mahaifin nasa aka. SP Jinjiri ya kara da cewa an tarar da dattijon a kwance magashiyan a gonar tasu ba tare da bata lokaci ba, aka garzaya da shi zuwa asibiti inda ya ce gagarin kunan. Tuni dai rundunar 'yan sandan ta jihar Jigawa ta cafke matashin wanda ya tsere bayan aikata wannan aika-aika. SP Jinjiri ya ce bayan tambayoyin da suka yi wa matashin sun fahimci cewar yana cikin halin maye ne, saboda haka suke zargin kwaya ya sha, saboda haka suke zargin kwaya ce ta angaza shi ya je yi wannan aika-aika. Kusan a iya cewa kisa a dangi na neman zama ruwan dare, inda ake samun yanayin da mace ke kashe mijinta ko kuma mai gidan ya kashe matarsa ko kuma ɗan uwa ya kashe 'yar uwarsa, haka zalika ko ma ɗa ya kashe mahaifinsa ko kuma mahaifiyarsa ɗungurungum. Wannan al'amari ya daɗe yana faruwa a ƙasar Najeriya, musamman a yankin arewacin ƙasar, kuma yawaita al'amarin na sa mutane tunanin yadda zamani ya riga ya lalace, kasancewar abu ne wanda 'yan baya ba su san shi ba, zai iya kasance musu bako. Inda ko a ranar 23 ga watan Yuli na shekarar 2019 sai da wani matashi ya kashe mahaifinsa a Jigawa. 19 ga watan Yuli na shekarar 2019 sai da wani magidanci ɗan shekara 57 ya kashe ƙaninsa ɗan shekara 20 a jihar Kano. Bugu da ƙari a ranar 6 ga watan Yuli na shekarar 2019 dai wata matashiya mai kimanin shekara 19 ta kashe yayanta mai kimanin shekara 30 a garin Kano. Allah ya kyauta. Buhari Abdullahi, Zare da Abawa.